Mapsal of the beat. Zana ba ku labari ne, duniya ku karkada kunne, aljanu zuwa ga mutane, labarin Ali wakilin meshi, Ali wakilin meshi, meshi Ali wakilin meshi masoyiyata, inda fara za ga karshe ko da rata, amma ku gane kimar ta daban take a mata, ni gare na baki da laifi, kin yi man abin al'ajabi, kin mayar da wasu shaka tafi, ai ba zan ki saka miki ba, za na tura kalmar ki gaba, kafin na tura kalmar ki gaba, tattabi zan miki rabbana ya baki yayi, a duniyar ki babu yayi, dole ne ki dinga waye, har tausayinta ya kama ni, za na aika sakon kikije, za na aika kalmar kikije, har zuwa gunda kike budar aika ta taje, sakon kamar wasiya ya tafi gurin iyaye, ku cikan ku ba a yafa sadaki, ya kadai take yafewa, mahaifiya ba za ta yi ba, uba ko ba ta sakewa, ko yan uwa makwabta aure, wanda ya kan dole zai ci na jaki, ya kaɗai take yafewa, da an matsa mata to zuciyar ku babu ma'aiki, to hattara iyaye mu kiyaye aika 'ya'ya gidan da ba gidansu bane ba, idan diya ta ce ba ta so a bar ta yafi, in an yi ma ba ta zauna ba, mu bar biye wa tsarin ra'ayi na zuciya, kuma maganar fa ba ta wasa cewa, auren dole ba ta san riba ba, to kun ji za ta zauna ko ba gida da motoci, za ta je gidan da ta zaba, ra'ayinta ba fa naku bane ba, ni ban gama dalilin yi ba, yinsa ba fadar Allah ba, idan akwai dalilin yi ma na ɗan adam ne, a cikinsu ma marar ganewa, waɗansu kuma jahilci ne, waɗansu ra'ayi, wasu ko kawai kiyayya babba, wasu ko rahin sanin illarsa, waɗansu cuta, wasu ko kawai rashin magabata, waɗansu kuma tsabar kwaɗayi, to bara ku san illarsa, da fari dai mutunci zai tsuntsuwa ya cilla sama, ku da 'yar ku za ku yi gasa, gasa ku za ta sa sa'insa, a koda yaushe ku zamo kamar abokan wasa, to kun ga tun anan ma matsalar ku ta zubo muku, don tarbiyyar ku ta zama wasa, za a tambaye ku da amsar ake bukata, kuma za ku gane inda na dusa, tarbiyyar su za ku rubuta, in babu kun san haka babu za ta mai da zaninta, aure ku an kira shi da bauta, to me ake nufi na da bauta, ta mai biyayya kuma ba ta so ba za ta yi mai ba, komai ya ce ba za ta cika ba, to tun da ba ta yi masa komai iya sani na, shi ma ba zai yi adalci ba, idan ku bai yi adalci ba, aure fa kun ga ya tafi kwaba, to maimakon a samu wulata, an zubo zunubai, kun ga ban gano riba ba, yar ku gashi tare na ku, dama take bida ta kashe ku, kai bara mu kyale matsalar tana da dama, in mun faɗi ba ta kare ba, shawara ga umma da baba, ba a yafa sadaki, kuma karrace ina ta zaga ki, ne bambarinki ina jiranki, ya take ki ina zan samu kamar ki, ina jiranki sabo na yau da ke, mu ma da damuwar
mu samari, kai saurayi mai ribar ka auri wacce ba ta son ka zubo batu ta ce kai hauka, wataƙila ma ta ce babarka, a cikin hakan ta sama ka duka, a cikin abokanai da baza ka don ba ta maganin kimar ka. Ya za ta zo tana juya ka, a cikin hakan ta canza shirinka, ka kasa cimma inda ka dosa duk da ka fita shekarun ka sai ta naka, kuma har ka kasa sarrafa kanka, to ta mayar da kai malagwani, dama take fita ta kashe ka, a cikin hakan ka kasa barinta, to hankalinka ya zama hauka, mamanka ta yi asara babba, asara babba, abin ya zarta malam haka ta ya kai wa boka, shi ya tsara aikin satin cikin turaka, ya ba su maganin ciyaka har na sha da wanka, ban kwarai ba za ya yi haka ba. Ba za su sai da babbar akuya ta je ta dawo don gansu duta gwaggoge ba, a cikin batun ku samun jaye, ku samun jaye.